Game da halin da ake ciki a Strait of Hormuz a yakin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, an binciko wani makirci, gagarumin makirci da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ko kuma a ce ƙasar Amurka ta shirya ma ƙasar Iran. Wato gaskiyar magana idan aka ce wane maƙiyinka ne, tabbas maƙiyinka ne har abada ka kiyaye shi. Dalilin da yake rikidar da ƙiyayya ta dawo soyayya ba ƙaramin dalili ba ne. Yau ni kaina na sallama da lallai mutanen nan makirai ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk wanda ya amince wa mutanen nan a matsayin waɗanda za su taimake shi ko su zama maslaha a rayuwar shi, na rantse muku da Allah ya shiga uku ya lalace. Wato hatta ƙasashen Larabawa da suka yi kuskuren amincewa su ba da amanar dukiyar ƙasarsu da kai rayukan ƙasarsu ma ga hannun Turawan nan, lokaci yana nan zuwa da za su yi kuka da kansu. Kai duk da ma lokacin yanzu ya zo, sun gani a zahiri yadda suke biyan biliyoyin kuɗaɗe don a tsare ƙasashensu da man fetur ɗinsu, amma ɗan wannan yaƙi da ya faru an ga yadda ƙasashen da suka kasa ba su kariya, amma suka tattara ƙarfinsu suna kare ƙasar Yahudu. To ina tabbatar muku da duk wanda ya yi imani da waɗannan mutanen ko ya haɗa hanya da su, wallahi sai ya girbi abin da ya shuka. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo ku ji wani kalan makirci da zalunci da son zuciya da mutanen da suka shirya ana tsaka da wannan ceasefire ɗin da kuma tattaunawa a Strait of Hormuz. Wato the same tactics da suka yi amfani da shi a farkon wannan yaƙi suka kwantar ma da Iran hankali, ta ƙi ɗaukan wani matakai na kare shugabanninta ko hana faruwar wani mummunan abu a ƙasar. Ba yadda za a yi za mu fara rikici da kai sai a ce to kar a yi rikicin nan a zo a tattauna, hankali na ya tashi ne tunanin to bari in je in fara wasa wuƙata ƙila yaƙi za a yi ba maslaha za a kawo ba. To irin wannan tactics ɗin suka yi amfani a farkon yaƙi suka kashe shugabannin ƙasar Iran. The same yanzu ana yaƙi, ana tsaka da yaƙi, sun sha wuya, yaƙi ya yi ƙamari, aka zo aka yi ceasefire na kwana 14, wanda a cikin wannan ceasefire ɗin an ta gargaɗin ƙasar Iran cewa fa mutanen nan ba abin yarda ba ne, ta iya yiwuwa wani abu suke conspiracy, wani abu suke shiryawa, suke so su cimmawa, ana tsaka da wannan ceasefire ɗin. Wanda ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa tana sane da su kuma tana ɗaukan dukkan matakin da ya dace. Kamar yadda suke nasu shiri a nasu ɓangare, ita ma tana nan tana nata shirin na musamman domin tunkarar kowane irin ƙalubale, kuma ta yi shirin sosai, ta shirya matuƙar shiryawa. To sai dai su nasu ɓangaren haƙa ba ta cimma ruwa ba, sun yi tunanin a ci gaba da yaƙi, akwai dalilin da ya sa ba a ci gaba da yaƙi ba. Zan faɗa muku a gaba. Sun bi wasu hanyoyi daban-daban da suka yi lissafi za su iya rusa ƙasar Iran, wannan hanyoyi ba su yi aiki ba. Sun yi amfani da ƙarin barazana irin wacce suka taɓa yi a farko na cewa idan Iran ba ta zo kan teburin sulhu ba, za a rusa infrastructure, za a rusa gadoji, cibiyoyin wutar lantarki da sauransu, nan ma ba ta yi sulhu ba. Ashe kawai sai suka gano wata mummunar hanya da za su bi su rusa ƙasar Iran gabaki ɗaya da tattalin arzikin nata ma take takama da shi, wanda man fetur ne, wanda aka ba wa shugaban ƙasar Amurka shawara cewa yi wannan naval blockade ɗin. Wato ashe naval blockade ɗin ba wai iya an yi shi ba ne ya karya tattalin arzikin ƙasar Iran ta hanyar hana shige da fice na dukiya ko wasu abubuwa na ƙasar ko fitar da ɗanyen mai kawai. Wato shi naval blockade ɗin nan a analysis ɗin da su suka yi a ruɗe, kai inda za ku gane mutanen nan sun ruɗe fa, shugaban ƙasar Amurka korar duk wani mutum yake yi da yake ba da shawara ta gaskiya akan abin da aka yi na ba daidai ba a yaƙin nan, sai a kore shi kawai a je a kawo wani. Na gaya muku har shugaban Navy ɗin ƙasa an kore shi, saboda shi ya riga ma ya ba da shawara, ya nuna irin hatsarin kawo sojoji sama da 10,000 a aje su a kusa da Iran within short range, da Iran in yaƙi ya ɓarke za ta iya farmakarsa ta hallaka mafi akasarinsu, ta lalata jiragen ruwan ƙasar Amurka, wanda wannan dalilin ne ya sa aka kore shi. Ashe su wai wannan naval blockade ɗin an yi shi ne kacokan man fetur ya daina fita daga ƙasar Iran. Idan man fetur ya daina fita daga ƙasar Iran, sun san irin Iran ancient civilization ne, ta daɗe da ɗanyen man fetur, system na haƙar manta sun ɗauka irin na da na jahiliyya ne, ma'ana yanzu idan aka daina fitar da ɗanyen man fetur a ƙasar Iran, man zai ci gaba da pumping, pipeline ɗin ƙasar Iran akwai deadline ɗin da idan ya kai ba a ci gaba da ɗiban mai ba, waɗannan rijiyoyi za su iya tumbatsa su yi wani mummunan explosion ɗin da zai iya tarwatsa ƙasar, rijiyoyin su lalace, shi kenan Iran ta rasa komai, babu komai da ya rage, man fetur rijiyoyi su ƙone, mummunan catastrophic bala'i da annoba ya faɗa ma ƙasar, a dai samu wani irin gobara, kun san da yadda a ce rijiyoyin mai su kama da wuta ko wani abu makamancin haka.
wato ashe wai irin abin da suka shirya kenan. Su sun je sun yi analysis ga adadin lokacin da za a yi wannan naval blockade ɗin, mai ya daina fita daga ƙasar, a waɗannan rijiyoyi ana calculating ɗin lokacin da za su ɗauka har wannan lamari ya faru da ƙasar Iran. Babbar magana. Wato ashe dai mutanen nan babu wata hanya da za ka bi ka tsira daga lamarinsu. Ko ta wace hanya ne ma suke su hallaka ka, sai dai idan Allah ya tseratar da kai kawai ka tsira daga tarkonsu. Wato idan ba a ci gaba da yaƙi ba, to yanzu bari mu yi wani setup ɗin trap ɗin da zai hallaka ƙasarku. Shi yasa aka ga shugaban ƙasar Amurka deadline ɗin zama a Pakistan ɗin nan ya cika, ya ƙi yin fushi, ya ƙi yin ɗaukan wani mataki, ya ce wai ya fasa tura delegation ɗin shi, wai za su ɓata lokaci tsawon awa 18 a kan jirgi, saboda haka shi bai damu ba kuma ba zai ci gaba da kai ma Iran hari ba. In ya so duk lokacin da suka shirya wani proposal mai kyau za su iya kira ta waya. Aka ga dai kamar ya basar da abin, wato ashe yana ɗan ƙara siyan lokaci ne wannan calculation ɗin da suka yi shi da injiniyoyin ƙasar shi ya cika, wannan bala'i ya afka ma ƙasar Iran. Iye, lallai mutanen nan ba ƙananan makirai ba ne. Sai dai bayan duk tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ana jiran wannan masifa ta faru, sai wani sabon labari ya fita. Ashe ƙasar Iran tana tuni su waɗannan rijiyoyin mai da pipeline ɗinta da suke zuƙo mai a rijiyoyinsu sun mai da su automatic valve, waɗanda suke shooting ɗin down ɗin idan misali kai su saboda tsabar ruɗewarsu ma ai wannan tsari ko da a ce ƙasar Iran Asian civilization ne, a yadda suka san Iran da fikira dukkan wani abu tana iya upgrading ɗin shi. Kai hatta fasaha ta drone da ake magana Iran tana da shi. Jirgin drone ɗin ƙasar Amurka da suka ƙirƙira suka turo shawagin leƙen asiri yankin, ƙasar Iran ta yi amfani da masu jamin ɗinta suka sauke jirgin nan, suka ƙwace ikon shi a sararin samaniya a hannun sojin ƙasar Amurka, suka sauke shi a ƙasarsu, kuma suka kwakkwance wannan jirgi, suka ƙirƙiri fasaha, suka zo suka ƙirƙiri deadlier drone fiye da wanda suka sauke a ƙasa, shine Shahid drone da ake amfani da shi ake waɗannan yaƙe-yaƙen. To ko ku a irin mutanen da Allah ba su irin wannan fikirar, kwa yi tunanin wai a ce wai rijiyoyin man su da za su iya haifar da wannan bala'i idan ba a mai da su automatic valves ba, a ce wai ba su da irin system na idan mai ya pumping ko kuma ya tumbatse yawan da idan ba a daina ɗiba ba ko idan ba a ci gaba da ɗiba ba zai iya boosting ya gobara, ba za ku yi tunanin za su yi haka ba saboda tsabar wauta da rashin hankali. So a lissafin su wai irin rijiyoyin man fetur ɗin ƙasar Iran da system ɗin haƙan man su tun na jahiliya ne, ai saboda sun daɗe da man fetur da sauransu ƙila ba su yi upgrading ba, to bari a yi amfani da wannan tarkon ko a jona musu tashin hankali da masifa a cikin ƙasarsu. Sai labari kawai bayyana ai already Iran ta riga ta yi upgrading ɗin waɗannan rijiyoyin mai da 5 duk ta mai da su irin wannan tsarin, wai yanzu a ce wai dan ba a ɗiban mai wai zai tumbatsa har ya faffasa pipe ya gobara, ƙasar Iran ta faɗa cikin wata bala'in annoba da masifa, su kuma kawai sai su ƙarasa aikin da suka fara. Kawai sai labari ya bayyana ai ga halin da ake ciki, bayan an ɓata wannan lokaci ana bin process na a murƙushe ƙasar Iran ta wannan tsarin. Jama'a wannan fa shine hikimar naval blockade da ake ta ƙoƙarin yi, wanda aka buga hankalin mutane. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana da matuƙar hatsari sosai, yana da matuƙar fikira da bin wasu hanyoyi na ƙoƙarin tarwatsa maƙiya. Abin da ya yi a Venezuela fa tara sojoji aka rinƙa za mu farmake ku, za mu kaza, za mu kaza. Ashe a lokacin ana nan ana bin jami'an gwamnatin Maduro ne, ana siyan su da kuɗi, ana ba da cin hanci da rashawa har suka rinƙa ba da information, ko aka yi mamaya aka je aka kama shi kaɗai aka gama yaƙin. Kun ga bitin sense ɗin mutane. To sai gashi ya zo da wani sabon salo a Strait of Hormuz, wanda babu wanda ƙwaƙwalwar shi ta kawo mai wannan lamari zai iya faruwa. Kai duk irin yadda muka kai ga irin kallon irin idan aka yi kaza zai faru, mu kanmu ina jin ban san wani mai analysis a faɗin duniya da masu masana da turawa da kowa da ya taɓa gano cewa wai makircin ƙasar Amurka ya kai haka ba. Wallahi ba wanda ya taɓa ganowa. Kawai dai ana ta tunanin akwai wasu abubuwa da za su iya yi na daban, babu zato babu tsammani, kawai sai aka gano wannan hanya. Jama'a ku duba wannan hanya fa ba ƙaramin hatsari gare ta ba. Ba daban Allah ya kare ƙasar Iran tana da wannan tsarin already ta yi upgrade ɗin shi ba, da fa bala'in da zai afka masu kenan. Tarka shi. Lallai faɗa da maƙiyi kamar ƙasar Amurka ba ƙaramin tashin hankali ba ne, sai ka shirya sai ma Allah ya tsare ka. To jama'a ni kaina da na samu wannan labari na zauna na yi shiru ina mamaki, na ce wato mutumin da yake so ganin bayanka zai iya ɓullo maka ta hanyar da ba zato ba tsammani. Kai hatta a ƙasar Iran babu wanda ya taɓa gano ko hasashen wai abin da ake nufi kenan. Domin an dai ga tarin sojoji sama da 10,000 sun yi naval blockade. Abin da ake kira da naval blockade ɗin nan wai za a hana shige da fice na mai
da kasuwancin ƙasar Iran, wai tana rasa miliyan 500 a wuni da sauransu. Ana ta wasa da hankalin mutane. Ƙasar Amurka tana ta jan tattaunawar da ake yi kamar ta ƙi mai da hankali, ta ce ta yarda da kaza, ta ce ba ta yarda da kaza ba. Ashe ita duk ba matsalar ta wai a yarjejeniyar ta yiwu ba ko a cimma wani maslaha ko wani abu makamancin haka. Ita dai win-win kawai take nema. Kamar yadda na gaya muku, ita fa ba za ta yarda a gama yaƙin nan ba tare da ita aka yi declaring ɗin winner ba. Saboda idan aka gama wannan yaƙin ba ta zama mai nasara ba, ta kunyata a idon duniya, ta ƙasƙanta, wanda shi ne take bin kowace irin hanya take bi sai ta samu ta yi nasara. Shi ne fa ta shirya wannan gagarumin makircin da ni kaina da nake ba ku labarin nan sai da na girgiza da na ji wannan labari. To amma dai Allah ya tsallakar da ƙasar Iran daga wannan fage. Sannan kuma ƙarin labari na farin ciki shi ne babban dalilin da ya sa ƙasar Amurka ci gaba da wannan yaƙi ya ƙara yi mata wuya. Na faɗa muku amma zan ƙara tuna muku. Tabbas yanzu ƙasar Iran ƙasar Amurka an samu ƙarancin makamai, wato na air defense system, wato missiles ɗin da ake amfani da su na intercepting ɗin makamai. Ba maganar iya zallar makamai na harbawa ba, ƙasar Amurka tana da su waɗannan, amma na kare kai daga farmakin ƙasar Iran su ne suka yi matuƙar ƙaranci, wanda ɗaya daga cikin wa yake da suna shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya fito ya faɗi wannan labari a duniya, yana ɗan dariya, yana jin daɗi, saboda farraƙar da aka yi tsakanin ƙungiyar NATO da ƙasar Amurka fa tana tasiri sosai, tana da tasiri, domin kusan shi kanshi Zelensky ya ɗan fara karkata wurin abokanan hamayyar ƙasar Amurka, duk da ƙasar Amurka ce asalin jagorar taimakon su, amma a lokacin Joe Biden ya fi samun haɗin kai akan lokacin Donald Trump, wanda an ga yadda Donald Trump suka ringa takun saƙa da shi, yana faɗin maganganu marasa daɗi akan shi. To shi ne ya fito yana ƙara maimaita wannan magana cewa fa ƙasar Amurka tana da shortage of interceptors wanda ake amfani da su a air defense system, wanda yanzu babban hatsarin shi ne idan ta afka ma ƙasar Iran da yaƙi, ƙasar Iran tana da ballistic missile masu mugun yawa yanzu haka, da ta riga already ta shirya su. Idan aka fara yaƙin nan za ta ci gaba da farmakar iya base ɗin ƙasar Amurka da sojojinta da ta kawo wannan teku, kuma matsalar shi ne in ka harba to kai aka harbo da me za ka tare, kuma dama su ma da abin da suke cutar mutane kenan. Su suna da air defense system kala-kala, su kuma mafi akasarin ƙasashen da suke da su suke faɗa da su ba su da air defense system masu ƙarfi kamar nasu. To shi yasa su nasu makaman suka fi sauka a target, kai kuma naka in ka harba guda 10 ko 20 da ƙyar 3 suke yin nasara. To yanzu matsalar babu interceptors. Yanzu idan aka ci gaba da yaƙi, in suka yi ɓanna za a iya musu ɓanna daidai da abin da suka yi. Kun ji wani kiran ruwa. Gashi interceptors ba abubuwa bane da ake ƙirƙiransu a yau ko gobe ko jibi. Magana ake ta interceptors ɗin da Iran Amurka ta ƙarar za a iya kwashe shekara 2 zuwa 6 ba ma a mai da su ba, irin a ce a cikin ɗan ƙanƙanin kwanakin nan fa da aka yi faɗan nan a iya gabas ta tsakiya, haukacewar da Iran ta rinƙa harbawa ta ƙarar da interceptors ɗin da ƙasar Amerika sai ta kwashe shekaru 6 tana ƙirƙirar su. Jama'a kun ji wani tashin hankali. To wannan fa shi da halin da ake ciki a wannan yaƙi, aka ga har yanzu ita kanta ƙasar Amurka ta kasa ɗaukan wani mataki na gaba ko na baya a wannan yaƙi. Babbar magana. Lallai ruwa ya ƙare ma ɗan kada. Mutanen fa sun jefa kansu cikin fitina da gagarumin masifar da mara ƙarshe. Yanzu dai kun ga ƙarshe ta kai ga lamari an ce ko drama suka shirya ne ko dai abin da gaske ne na farmaka shugaban ƙasa Donald Trump don a ɗauke hankalin mutane daga wannan yaƙi, ko kuma rashin nasara, ko kuma dai halin da ake ciki. Ga dai shi nan dai mu dai muna ci gaba da kallon su, sai fa mun gano gaskiya me yasa ma a duk waɗannan abubuwa suke faruwa. To jama'a a taƙaice fa kun ji halin da mutanen suke ciki. Ita ko ƙasar Iran bayan duk ta ɗan zazzille ma waɗannan abubuwa na tarakunan ƙasar Amurka, yanzu fa ta ci gaba da bawa Amerika tsoro, ta ci gaba da ƙulla alliance da ƙawayenta, wanda dama an san ƙawayenta ne. Yanzu haka foreign minister ɗin ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ƙara shallawa ƙasar Rasha, yana can ana tattaunawa akan yadda za a ci gaba da tunkarar wannan yaƙi da ake fafata da ƙasar Amurka, wanda na san wannan wata babbar barazana ce ga ƙasar Amurka. An je gurin maƙiyanta nan ba ɗaya a duniya, ƙila za ta ba da shawarwari, ƙila za ta ba da intelligence, ƙila za ta ba da makamai, ƙila za ta ƙara shirya wasu abubuwa da za a ƙara weakening ɗin Amurka. Wanda wannan shi ne halin da ake ciki. Jama'a fa asiri ya toni kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi. Su kuma ɓangaren ƙungiyar NATO fa su ma sun gano ƙasar Amurka kawai zuwa take tana ta shan ganima a ƙasashe. Ta je ta ci a Venezuela, yanzu ta zo Iran za ta shirye ta maƙale, yanzu kuma in ta gama da Iran tana so ta tsallaka a Cuba.
to su ma fa shine yanzu suka shallako Mali aka je can ana fafatawa domin a kwashi ganima ta zinare da abubuwa da dama. Za mu muku update akan ci gaba da labarin Mali da muka fara kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.